Ya, it's me DK making ba Hausa hip hop rapper. Gaskiya ne zan magana ne akan wani rayin adalci da muka ga an yi mana. An taba bari sale dan hannuna dan amana ta. Gaskiya kai rara ne ma kake baka lalace ba. Kai da kana da adalci yanzu ne ma kake ka zama mara adalci. Ko ba ka bane? Kana neman ka zama mara adalci. Sai ka zo ka sa al'umma su zo su yi maka abu kana neman kuɗi da su. Neman kuɗi kuke yi mu muna cikin sabgan nan ni wa artist din nan ne. Neman kuɗi kuke yi da mutane za ku ringa rena mutane hankali. Kowa yana tunanin bari zai ci mota saboda me na farko ya kashe kuɗinsa ya kashe kuɗi ya fi 100,000 bari ya fi ƙarfin naira 100,000. Bari ba matsiyaci bane kyamarorinsa nawa mutum nawa ne a jikinsa saboda kawai dan yana comedy saboda ya je ya challenge hina za mai da shi kamar wani bai san me yake yi ba za mai da shi kamar wani matsiyaci mutumin da ya fi ƙarfin miliyan 2 ya fi ƙarfin miliyan 3 ya fi ƙarfin miliyan 4 ya fi ƙarfin miliyan 5 yanzu kamar ni bari ya fi ni gaskiya ne kuma a cikin wanda suka yi abun nan ya za mutum wani ya ja kashe 10,000 wasu 5,000 shi ga nawa ya dauko haye keke nafi nawa ya dauko al'umma nawa ya sai musu abinci nawa ya kakkashe sannan kuma a zuwa ɗauka wanda ma bai ya zo ya abu ko sisi ma wani bai kashe ba wai an zo shine wani zai ci mota wani shine zai ci iPhone saboda son zuciya saboda shi baya zuwa yana yin bauta baya zuwa yana fadanci ya tsaya da kafarsa shine za a rena mai hankali to mu ƙarya ne ni ba ruwana da wani rara na rantse da Allah duk wanda ya ba daidai bai mun ga mai ko kana film ko kana waka ko kana hip hop ko me kake he mun ga ma ni kowa ya san waye DK making babu ni zaki ne ni ba ruwana da wani ko me kake yi kowa ya taba mu mun taba shi ni dai zaka taba na ko bari ko kuma wani heziri star Allah ya mun magana yawa mu muna da yan amana ga dan yarbawa ma duk yan nawa ne wannan yan amana yan gaske to wallahi mun magana ba ruwan mu